Asirin da za ka sauke kuɗi miliyan biyu, miliyan biyu rak a ɗakinka ko a gidanka ko a shagonka a cikin sirri a sirrance wanda in dai ba kai ka gaya ba ma babu wanda ya san kana da wannan kuɗi miliyan biyu a ɗakinka ko a gidanka ko a shagonka. Wannan asiri ne ga waɗanda suke neman jari za su yi wata sana'a ko wanda yake son mallakar fili ko gona ko wanda bashi ya kanainaye shi ya rasa yadda zai biya ko kuma wanda yake so ya yi aure amma kuma ya rasa yadda zai yi saboda hidindimu da sauransu ko kuma wanda haya ta addabe shi yana so ya samu ɗan gida ko na miliyan biyu ya siya to ga dama ta samu. Za ka iya yin wannan asiri domin ka mallaki kuɗi miliyan biyu. Za ka iya mallakan naira miliyan biyu ko dala miliyan biyu ko sefa miliyan biyu ko euro miliyan biyu. In sha Allahu za ka iya mallakar wannan kuɗi a ɗakinka, a shagonka ko a gidanka kuma wannan asiri za ki iya yi, za ka iya yi, za ku iya yi. In sha Allah wannan asiri ne mai sauƙi wanda za ka aikata ka samu miliyan biyu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima aghlaq wal-khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Allah al'ummar faɗin duniya barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiranmu suna saka mu ayyuka da masu saka mu bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi. Musamman mutanen ƙasarmu Najeriya, mutanen Nijar, mutanen Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. To muna godiya sosai da ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. Idan kai ko ke baƙo ne sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa sai ku yi mana sharing ɗinsa a group ɗinku na WhatsApp da Facebook saboda yadda ka gani ka amfana ɗan uwanka shi ma ya gani ya amfana. Yadda muka cire ƙyashi da hassada da baƙin ciki muka turo wannan asiri ka kalla to kaga sai ka cire shi ka tura wa jama'a su ma su gani su ji daɗi su kalla. To muna godiya sosai. Wannan asiri ne da za ka fitar da kuɗi miliyan biyu. In sha Allahu miliyan biyu za ka iya fitar da su wanda in ba ta hanyar tasarrufin ba sai ka ga wani ya fi shekara 40. Yanzu haka akwai wanda an fi shekara 40 da haihuwarsa bai taɓa riƙe miliyan biyun tashi ba. To ka daure ka aikata wannan asiri. Daraja annabi muna godiya sosai. Yadda ake yin shi shine za ka samu akwatu irin wacce ake zuba kayan lefe ciki. Yauwa sai ka siyo turarenka guda biyu. Za ka sai turarenka na Lailatul Ruhil Jinni guda ɗaya, sai Black Oris guda ɗaya. Yauwa sai ka samo ƙasa gidan turuwa guda 333 sai ka zo ka zuba ta cikin wannan akwatu. Yauwa in ka tankaɗe ta sai ka zuba ta cikin wannan akwatu sai ka zo ka zuba wannan turare sai ka rufe sai ka dawo gefe sai ka yi lazumin ka a jibiya Maimunatul Jinni ƙafa 1000. Amma subscribe da alamar ƙararrawa sai ku daure ku danna mana subscribe muna godiya.